Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyo ne mun yi shi domin a nuna wa 'yan uwanmu yanda za ka cire wa bidiyo background. In kana kallon fina-finai kamar ɓangaren fasaha ɗin nan, za ga yawanci za ga inda suke a zaunen wasu asali ba wai suna gun ba ne, sawa ne suka yi. Yanzu misali kamar wannan bidiyon, yanzu kaga wannan bidiyo ana yin bayani ne a nan yawa, amma asali za a cire background ɗin ne, shi a nuna ma shi a wani gu ake ana yi ma bayanin. Yanzu za mu kai ga nuna muku yanda za ka yi editing ɗin har za ka cire wannan abubuwan ya kasance kamar exactly yana gun ne a zaune. 'Yan uwa, za mu shiga wannan application mai suna KineMaster, za mu nuna wa mutane ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ba mu fara shiga application ɗin, ka gan shi nan KineMaster, ba mu shige shi yawa. Ok, a cikin shi ma yake yawa. Yanzu ba ne back yawa. Yanzu ba ne wani select ɗin bidiyo yawa ba na shiga yawa, ka gan shi. To sai ka shiga wannan media ɗin inda za ka ɗauko background naka kenan yawa, shi ka shiga. Yanzu ga shi media, ba mu duba background, ba mu shiga yawa. Misali kamar yanzu wannan mun shiga wannan background ɗin yawa, ga shi nan yawa. Yanzu kaga ka samu background ɗinka da kana buƙatar, ga shi nan kana zaune ruwa yana zubowa ma har yana ƙyalli. To sai ka shiga nan layer, a layer ma za ka ga media, sai ka ƙara shiga media ɗin. Idan ka shiga media sai ka zaɓi bidiyon da ka ga kake buƙata, wanda ka yi shi da koren ƙyalle a bayansa ko wani ƙyalle daban kenan. Yanzu ni ga shi na riga na yi shi yawa. Sai ka shiga nan sai ok yawa, sai ka ƙara taɓa hoton, zai fito ma da wannan yawa. Sai ka matsa da shi daidai gun da ka ga iya ƙyallen ne yawa, nan ma sai ka matso da shi yawa, ka ɗan buɗa da shi yanda yawa. Nan ma ba na ɗan ƙara matso shi yawa, kai daidaita shi dai yanda dai hannun naka ba za a yanke shi ba yawa. Sai ka ƙara taɓa shi, ga shi nan chrome key ɗin nan yawa, sai ka kunna shi. Kana kunna shi ma za ka ga ya gutsire abubuwa da dama yawa. Sannan sai ka zo ka ɗan samu ka ɗan yi setting ɗin shi, ka seta shi daidai yanda kake buƙata yawa. Shi nan dai ka samu dai ka daidaita shi yanda dai za ka ga ya zauna. Yanzu ba mu taɓa shi, sai ka ce ok. In ka ce ok sai ka gwada ɗauko shi
yawwa shi ka taɓa shi daidai da yanda kake buƙatarsa. Yawwa sai mu ɗan yi wannan okay nashi, yaushe mu ɗan gwada play nashi. Yawwa to ka gan shi ɗan uwa, kai ma za ka iya yin wannan, ka gyara shi, ka inganta shi, kana buɗe kai ma YouTube channel naka yadda za ka na cin gashin kanka in Allah ya taimake